na gori yawa haka bisi mu yanzu kan ga wani ba za mu ji tsoro ba ni ba jar alba ba zan shiga da sani na ba mu yanzu kan ga wani ba za mu ji tsoro ba Bidi mai sanyi mu yanzu akan gawo da ba za mu ji tsoro ba in gawo da ya san goma na ai tafiyar tai ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba gagara a gefe wane za ya tsaya sanyi dan yuje ya ce duk mai kauye da mutum birni kuma gawo da ne goma na ko da wani bai so ba tafiyar gawo na gano ba za mu ji tsoro ba dubujin sa komanda ne ba za mu ji tsoro ba Saban dubuti ya mai dan duje ya ce duk mai kauye da mutum birni wannan tafiya ta yi mana kyau har da mutum marmari gagaro na gagaro ba za mu ci tsoro ba gagaro na gagaro noman mu muka yi mai mai mu yanzu akan gagaro da ba za mu ci tsoro ba ga baba koman dawa ne za ya budan jin mai ke motar alfa ba zan shiga da sani na ba dubuti da rabun dubuti ne karfu kuje komai dan duje ya ce